Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. A kowace rana ba ka rasa wanda zai nemi ya sare ma gwiwa, ya kushe burinka, ya doɗe nurinka, ya rushe ma dukkan niyya. But there is something that I gotta let you know. Duk wani abin da mutum yake tsoro yakan yi kokarin ya shuna ma dodon ta yadda kai ma abin zai na ma horo. He be projecting his fears on you cause the stuff he cannot do. Manta da shi to me kashe ma gwiwa ya da shi. Karka gaji ya ci gaba da kaftawa day and night da day babu kosawa. Something's got to give, something's got to give my friend. Sake da san ka ciza say I can make it, yeah you can make it. So, karka gaji ya ci gaba da kaftawa day and night da day babu kosawa. Something's got to give, something's got to give my friend. Sake da san ka ciza say I can make it, yeah you can make it. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV.